agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Labaran barka da asuba. A cikin labarin za a ji cewa gwamnatin Kano ta janye dokar nan ta hana fita. Shi kuwa zababben gwamnan Kano ya sha alwashin rungumar aƙidar kwankwasiya. Alfarma sarkin musulmi ya buƙaci a fara duba sabon watan Ramadan. Sannan a ƙasashen ƙetare Sri Lanka ta samu tallafin dala biliyan 3 daga bankin IMF domin magance taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar. Mai sauraro assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin koshin lafiya a wannan rana ta talata da ke zama 28 ga watan Sha'ban shekara 1444 bayan hijira ta fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina ne da ke nan da 21 ga watan Maris na shekarar 2023 miladiya. Sai gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin jihar Kano ta janye dokar hana fita da ta sanya a jihar da nufin gaucewa ta barbarewar doka da oda biyu bayan bayanan sakamakon zaben gwamna da na 'yan majalisar dokokin jihar. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano Malam Muhammad Garba shine sanar da ɗage dokar a cikin wata sanarwa da ya fitar a daren Litinin. Ya ce an ɗauki matakin ɗage dokar ne bayan an yi nazari sosai kan lamarin da kuma kwanciyar hankali a faɗin jihar. Kwamishinan ya kira ga bankunan kasuwanci da ma'aikatan gwamnati da sauran al'ummar jihar Kano da su fito su ci gaba da sana'o'insu na yau da kullum. To ita kuwa jami'ar Bayar da ke Kano ta sanar da dawowa ci gaba da harkokin koyo da koyarwa makonni biyu bayan da jami'ar ta tafi hutu saboda zaɓuka na 2023. Majalisar koli ta jami'ar ta Bayero ita ce ta tabbatar da cewa ta gudanar da taronta na 402 a ranar Litinin, inda ta yanke shawarar cewa za a ci gaba da gudanar da harkokin koyo da koyarwa daga yau dinnan talata 21 ga watan Maris na shekarar 2023. Majalisar kolin jami'ar ta Bayero ta kuma amince da daidaita kalandar karatu ta 2022 zuwa 2023 bayan hutun zaɓe. Saboda haka ta buƙaci dukkan ɗalibai da ke karatun digiri na biyu da kuma masu karatu a makarantar koyar da harkokin kasuwanci ta Dangote da kuma sauran ɗalibai akan su duba cikakkun bayanai na sabuwar kalandar da tsare-tsare da suke cikin mujallar jami'ar Bayero. Mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'umma su fara duba sabon jinjirin watan Ramadan da ka gobe Laraba. Sarkin musulman ya bayyana haka ne a wata sanarwa mai dauke da sa hannun daraktan gudanarwa na majalisar koli ta harkokin addinin musulunci karkashin jagoranci mai alfarma sarkin musulmi. Sanarwar ta ce idan musulmi suka ga jinjirin watan a yammacin Laraba to sarkin musulmi zai ayyana ranar Alhamis a matsayin ranar farko ta watan Ramadan. Ya kara da cewa idan ba a ga jinjirin watan a wannan rana ba to Juma'a za ta zama ɗaya ga watan Ramadan. To nan kuwa zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin zai kammala dukkanin ayyuka da aka yi watsi da su a jihar Kano. A jawabin samun nasarar zaɓe, injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewar yana mika godiyarsa ga al'ummar jihar Kano a bisa irin kauna da suka nuna masa, har ma ya da kawarin ba da fifiko akan ilimi da karfafawa da kuma bunƙasa harkokin kasuwanci domin rage radadin talauci da ake fuskanta. Zababben gwamnan na Kano ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta yi koyi da tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso wanda ya kasance uban gidansa, wanda kuma ya alƙawarin tabbatar da aƙidar kwankwasiya. fatan za mana afuwa bisa tangardar na'ura saboda rashin samun wannan sauti yadda ya kamata. Har ila yau dai Abba Kabir Yusuf ya kuma ya bawa Yabi Musa Kwankwaso bisa irin goyon bayansa, har ma kuma ya gode wa al'ummar jihar Kano kan haɗin kai da suka bashi duk da irin kalubale da aka fuskanta lokacin zaɓe. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ayyana Francis Hyacinth Aliya na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaben gwamna a jihar Benue.
Baturen zaɓe na INEC Farfesa Faruk Kuta shine ya sanar da sakamakon a makurdi a ranar Litinin. Ya ce Aliya ya lashe zaben da ƙuri'u 473,933 inda ya doke Titus Uba na jam'iyyar PDP wanda ya samu ƙuri'u 223,913. Kuta ya ce duk da cewa zaben bai gudana karamar hukumar Kwande ba, amma bambancin ƙuri'u tsakanin Aliya da ɗan takarar PDP ya kai 251,020. Ya ce zaben karamar hukumar Kwande ba zai yi tasiri sosai kan ƙididdigar ƙuri'un ba ko da an gudanar da shi. To yanan ko hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar PDP Kefas Abu a matsayin wanda ya lashe zaben gwamna a jihar Taraba. Kefas Abu ɗin dai ya samu ƙuri'u da suka kai 257,926 inda ya doke ɗan takara na jam'iyyar NNPP wanda ya samu ƙuri'u 202,277. Haka kuma dai an ayyana sanata Ubasani na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaben gwamna a jihar Kaduna inda ya samu ƙuri'u 732 wanda kuma ya kayar da Honorable Muhammad Isa Ashur na jam'iyyar PDP wanda ya samu ƙuri'u 719,196. A kudu maso kudancin kasar nan kuwa INEC ta ayyana mai suna Sami Layi Pubura na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaben gwamna a jihar Rivers. Pubura dai ya kasance dan takara wanda yake samun goyon baya daga gwamnan jihar Nyesom Wike. A nan ma dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ayyana zaben gwamnan jihar Adamawa da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris a matsayin wanda bai kammala ba saboda ratar ƙuri'u. 'Yan takarar jam'iyyar APC Sanata Aishatu Dahiru wadda aka fi sani da Binani ta samu ƙuri'u 390,275 yayin da gwamna mai ci Ahmadu Fintiri dan takarar PDP ya samu ƙuri'u 421,524. Ya zuwa yanzu dai an bayyana sakamakon zaben gwamnoni 20. Jam'iyyar APC ke kan gaba da jihohi 14 yayin da jam'iyyar PDP ke da jihohi 5 sai kuma jam'iyyar NNPP mai jiha 1. Haka zalika an ayyana zaben da aka yi a Kebbi a matsayin wanda bai kammala ba yayin da aka dakatar da tattara sakamakon zaben gwamna a Abia da Enugu. To nan kuwa jami'an zaben gwamna a jihar Zamfara karamar hukumar Maradin da aka garkuwa da su a ranar Litinin sun kubuta. Jami'an dai sun nufi shalkwatar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ke Gusau domin kai sakamakon zaben gwamna inda aka kai su wani wuri da ba bayyana ba. Jami'an da jama'a na hukumar INEC a jihar ta Zamfara ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa an sako jami'an akan hanyar su ta zuwa Gusau domin kai sakamakon zaben. A halin da ake ciki da yan ayyana sakamakon zaben kananan hukumomi akalla guda 14 na jihar, sannan kuma jam'iyyar adawa ta PDP ce ke kan gaba da kananan hukumomi 7 da aka ayyana kawo yanzu. Ɗan takarar jam'iyyar APC a zaben gwamnan jihar Delta Sanata Ovi Omo Agege ya yi watsi da sakamakon zaɓe a ranar Litinin ne INEC ta bayyana Chief Sharif Obore na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaben. To sai dai a wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin labarai Sunday Ari ya fitar a Asaba, Omo Agege ya ce akwai gagarumin makudi a zaben kamar siyan ƙuri'u da bata taɓa samun irinsa ba da kuma dakile masu zaɓe. Omo Agege ya sha alwashin kalubalantar sakamakon ta hanyar amfani da dukkanin hanyoyi da doka ta tanada. To karfe 6:09 a talatar mafara da ke jihar Zamfara ana kuma shan labaran ne kai tsaye daga mita 93.1 arewa rediyo a zangon FM. To ana Masha Allah, Kano ta amsa kira kuma jama'a kun nuna halacci. Godiya ga Allah da ka bawa injiniya Abba Kabir Yusuf mulkin Kano, kuma jinjina ga madugu uban tafiya injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mutanen jihar Kano kun yi yakana kuma kun nuna cewa kun san abin da yake damun. Yanzu ga Kano sabuwa, talaka zai shaki iskar yanci. Rayuwa za ta samu tagomashi da yardar Allah. Godiya ta musamman ga Kanawa bisa zaben Abba Kabir Yusuf a matsayin sabon gwamna, kuma godiya ta musamman ga Dakar.